Barka da zuwa tashar Algaita Media TV. Ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Aliyu na fitowa daga cikin kemis ɗin, ya yi amfani da masarrafi na nesa ya buɗe motarsa. Yana zuwa gurin motar sai kasance da shi da Samira ba a san wanda ya riga wani shiga ba. Ya yi saurin kallon Samira, ita ma ta kalle shi kaɗan sannan ta kawar da kanta gefe tana faɗin, gida za ka kai ni. Marmishi ya yi saurin kuɓuce masa ganin yadda ta yi maganar, sai ka rantse da Allah shi ɗin direban ta ne. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar mutum. Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad matar J. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin hannunta riƙe da tasbaha, wai masallacin Juma'a za ta je. Shigowar Bilkisu ne ya dakatar da ita daga musmus ɗin da take da bakinta. Lafiya za ki zo ki mimmiƙe min akan kujera kamar gawar sababi? Kujeru ne da ko wata biyu ba su haɗa ba, gaba ɗaya sun bi sun zazzage. Na ce a mayar da ni gidana an ƙi. Bilkisu dai bata ce ƙala ba, illa hannu da ta sanya haɗa da dafe kanta. Wai lafiya kike? Hajiya kaka ta tambayar cike da ƙosawa. Kaina ne ke ciwo. To ciwon kai kuma har sabon abu ne a wajenki? To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai muke fara dukkanin lamari, Allah muna roƙonka. Yanda muka fara lafiya, Allah ka samu gama lafiya. Dahuwar mutum kashi na 41. Hajiya kaka ta dubi Bilkisu tare da faɗin. Ai ciwon kai ba wani sabon abu bane a wajenki, tunda kika fara wannan gantalin. Ki je can. Kullum ke ce tafiya titin Fatima. Wai teaching practice Hajiya kaka take son faɗa. Tunda kika fara tafiya wannan yawon naki, kullum da shi kike dawowa. To ni dai masallaci zani kuma kulle kofa ta zan yi. Hajiya kaka ta faɗa wa Bilkisu tare da miƙewa tsaye. Waɗannan mutanen da suka cika mana gida ba sanin halinsu muka yi ba, waɗansu da hali biyu suka zo mana gida. Ni wallahi ma na rasa haɗin gidan alƙali da gidan nan, to me ya kai fura zani idan ba mugun damu ba. Na gani kaf dangina ma babu irin alƙali, amma kin gadon ana bikin ɗansa kawai duk an zo an cika mana gida. Daga kawai ana biki a gidan shi, an zo duk an ba an cika min gidan ɗa. Ko da yake duk laifin uwarku ne. Ita ce uwar kwashe-kwashe, kare da biri da alade da jaki duk nata ne. Jin shekar kukan Bilkisu ce ta sa ta dakatawa tare da kallon sashen da Bilkisun take, daga ƙarshe kuma ta ɗaga da ƙyar tare da nufar inda Bilkisun take a kwance. Uwa, ta shiga kwala mata kira tare da leƙa fuskarta wadda ta kudindine ta a cikin hijabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau kuma abin sun motso kenan. Yau sharabo, sai dai a ce ko ciwon kai, ciwon kafa ko kuma ai ta kunci. Yau kuma sun tuna sun dawo. Ke uwa, jin sautin kukan Bilkisu na ƙara ƙaruwa ya sanya Hajiya kaka faɗin to Allah ya baku haƙuri. Kuke ganin mu ba mu ke ganin ku ba. Laqad ja'akum da li'ilafi, Allah ya mana katangar ƙarfe da ku. Yawwa, kai zo nan. Cewar Hajiya kaka ta faɗa cikin sauri a lokacin da ta karo da Bilal ya fito daga ɗaki sanye cikin farar shadda wadda aka yi mata aiki na babbar riga. Ya aka kuma ni fa masallacin da za a ɗaura auren yaya Ali zanje. Sauri nake yi. Cewar Bilal ya faɗa wa Hajiya kaka bayan ya ɓata ransa domin ya nuna mata alamun cewa ransa bai so ba kiran da take masa. Kai da Allah can sai ka ci wani ubansa ake ɗaurawa aura. Ni nan ba shirin masallacin ne ba sallau. Tun kafin a haifi ubanka ba ma kai ba nake zuwa masallaci. To ko kai ne kinkin mai tafiya da masallaci ni ina ruwana? Ina ruwana da wani ɗaurin auren Aliyu can, wanda tun da aka ƙirƙiri ɗaurin auren ake ta fama da ɓacin rai. Waye kuma kinkin? Sarkin barar Madina, kinkin mai yawo da masallaci. Wai me yasa kika tsayar da ni ne? ‘Yar uwarka ce ba ta da lafiya, ina ganin mutanen ne suka taso. Lokacin da Hajiya ta kai ƙarshen maganarta, tuni Bilal har ya yi nisa yana ƙoƙarin shiga ɗakin. Bayan sa Hajiya kaka ta bi tana faɗin ɗan babbar buta cike da ruwa. Da ya tsaya zai yi min rashin kunya, amma yana jin maganar ‘yar uwarsa kalli yadda ya wuce ni, da sauri kamar zai tashi sama. A lokacin da Hajiya kaka ta shiga ɗakin, kan Bilkisu yana a jikin Bilal, addu'a yake tofa mata. Mama kuwa da tun lokacin da Bilal ya tsaya a ƙofar ɗakin Hajiya, idan ta kai, har ya zuwa lokacin da Bilal ɗin ya wuce ya shiga ɗakin Hajiya, duk akan idanta aka yi. Hakan nan mama sai ta ji jikinta bai bata ba domin ta ga shigowar Bilkisun ɗazu, kuma ta lura da yanayin Bilkisun kamar babu lafiya.
Haka dai ta tashi jiki a mace ta shiga zuwa ɗakin Hajiya. Yauwa Binta, gwara da Allah ya kawo ki, dama kin ga uwa ce babu lafiya, amma ga ta nan ɗan uwanta ya yi mata tofi har ta yi bacci, to tana tashi ki ja ɗiyarki ki kai ta ɗaki. Ki ja ɗiyarki ki kai ta ɗaki don ni dai ba zan iya harka da iska ba tsakanina da Allah. Mama da hankalinta yake akan Bilkisu, wadda take sauke numfashinta a hankali, alamun bacci take yi ta ce Hajiya, can ɗakin mutane sun yi yawa, ki yi haƙuri ki bar ta a nan, yanzu Aminatu ta kusa dawowa daga makaranta. Idan ta dawo sai ta ci gaba da kula da ita. Shiru Hajiya kaka ta bata ce komai ba, mama ta kuma cewa ni zan koma wajen jama'a, idan ya so idan kin ga da wani abu sai ki min magana. Kenan dai ba za ni masallacin ba gadin yarki zan zauna in yi, cewar Hajiya kaka. Uffan dai mama bata ƙara faɗa ba ta fice daga ɗakin. Tana fita Hajiya kaka ta ɗora da faɗin, yau kuma mai gadin 'ya'yan Binta na zama. O ni Hawwa'u, haihuwa ta ja min, to ya zan yi? Ta zauna a kan kujera tana ci gaba da kallon Bilkisu. A can kuwa a masallaci bayan an gama ɗaurin auren Aliyu, wanda aka ɗaura shi a kan sadakin kuɗi Naira 50,000. Auren da ya zo wa ɗimbin mutane da matuƙar mamaki, wanda a shekaru irin na Aliyu babu wanda ya taɓa zaton cewa Aliyu zai aure a irin wannan lokaci. Musamman ma waɗansu da suke ganin kawai fili Aliyu ya siya bai yi gini ba. Ango kam duk rashin fara'arsa yau kan bakinsa ya ƙi rufuwa. Bai taɓa sanin haka ake ji ba idan an yi aure, sai yau da aka ɗaura masa aurensa, ya ji abin da sauran angwaye suke ji a cikin zuciyarsu. Aliyu ba zai iya tantance yana son Samira ko kuma a'a ba, amma dai farin cikin da yake ji a cikin zuciyarsa ba zai taɓa misaltuwa ba. Kamar wasa Aliyu ya haɗu da Samira a wani famasi, shi ma ya je siyan magani. Kasancewar Samira ta riga shi zuwa, sai ya koma gefe ɗan tsaya haɗe da daddana wayarsa bayan sun gama gaisawa da mai shagon maganin. Kaina ne ke ciwo, sannan kuma idan yana ciwon, ba na son hayaniya kuma ba na son ƙarar wani abu, sannan kuma ba na son haske. Cewar Samira ta kai ƙarshen maganar tata tana gaya wa mai famasi ɗin. A natsaye rika jero mata tambayoyi tana amsawa, duk abin da suke yi Aliyu duk yana sauraron su, amma sai ka rantse da Allah bai san abin da suke cewa ba. Ta ƙasan idanu Aliyu yake ƙare mata kallo har aka haɗa mata magungunan da ta zo siya kuma ta biya kuɗin. Bayan ta biya kuɗin ta fita kenan sai Aliyu ya ji hakan nan a cikin zuciyarsa. Yana buƙatar ya tattauna da ita akan matsalar da take damunta, amma kuma bai san ta kowace hanya zai bi ya yi magana da ita ba domin yau ne ya taɓa ganinta. Abin da Aliyu bai sani ba shine tun shigowarsa ita ma kanta Samira ta ƙyasa. Domin ta ƙasan ido ita ma Samira ta ƙare masa kallo kuma tun a wannan lokaci ta ƙudurce a cikin zuciyarta. Aliyun ba zai bar gurin ba har sai ta karɓi lambar wayarsa. Har Aliyu ya gama abin da yake ya fito, Samira tana tsaye a ƙofar shagon tana kallon ababen hawan da suke wucewa, tamkar dai tana jiran wani abin hawa ya zo ta samu abin hawan da za ta hau ta wuce. Aliyu na fitowa daga cikin kemis ɗin, ya yi amfani da masarrafi na nesa ya buɗe motarsa. Yana zuwa gurin motar sai kasance da shi da Samira ba a san wanda ya riga wani shiga ba. Ya yi saurin kallon Samira, ita ma ta kalle shi kaɗan, sannan ta kawar da kanta gefe tana faɗin, gida za ka kai ni. Marmishi ya yi saurin kuɓuce masa, ganin yadda ta yi maganar, sai ka rantse da Allah shi ɗin direban ta ne. Ina ne? Ya tambaye ta, ba tare da ya kalle ta ba. Ita ɗin ma ta ba shi amsa tare da kwatanta masa unguwar tasu, ba tare da ta kalli inda yake ba. Kawai dai Aliyu dan yana buƙatar ya tambaye ta wani abu ne, shi yasa ya ɗauki hanyar unguwar tasu ba tare da ya yi mata gardama ba. Wannan dalilin ne yasa a tsatsauran ra'ayi irin na Aliyu da kuma ƙifaɗi irin nasa, bai ce mata ta fitar masa daga mota ba. Sun ɗau hanya suna tafiya, ya tambaye ta, me yake damin ki ba tare da ya kalli inda take ba. Sosai Samira ta ji daɗin tambayar tasa, domin dama tana neman hanyar da za ta bi su yi magana da shi. Kaina ne ke ciwo, Samira ta ba shi amsa. Me yasa? Ta yi saurin kallonsa tana mamakin tambayar tasa. Aliyu baya son ya yi doguwar magana, amma dole ya ci gaba da magana tare da faɗin. Kai baya ciwo haka kawai. Dole akwai dalilin da ya sa kan na ke ciwo. Ban gane ba fa, kuma tsakaninta da Allah Samira ba ta gane tambayar tasa ba. Ta yi shiru tana sauraron amsarsa. Aliyu ya yi kamar ba zai ba ta amsa ba, domin ita ma har ta fitar da rai da jin amsa daga gare shi. Can kawai sai ta tsinkayi muryarsa. Jita Aliyu yana faɗin ciwon kai wata alama ce ta wani ciwo na daban. Ya kike jin ciwon naki? Ta yi saurin gyara mayafinta tare da gyara zama domin ta ba shi amsa. Ko idanuna ba na son buɗewa, ba na son ƙara, ba na son kallon haske, ba wai haske kawai irin na waje na rana ba, haske irin na TV ko kuma hasken waya. Ba na so na gani. Uffan Aliyu bai ce mata ba domin ya fahimci wani irin ciwo ne yake damunta. Majirin ne yake damunta,
Amma mafi yawancin ciwon matan da suka haihu ne suka fi yin sa. Shekarunki nawa? Wannan karan saurin kallon shi ta yi sai ta ga gaba ɗaya ma ba ita yake kallo ba. Sannan kuma fuskar sa sam ba ta ɗauke da alamun wasa. Ganin bata amsa shi bane ya sanya Aliyu ya ci gaba da magana tare da faɗan. Kina yawan kallon wayarki da kuma TV, san ba kya samun isasshen bacci. Wannan dalili ne ya janwo miki wannan ciwon kai. Kai likita ne? Ta tambaye shi. Bai amsa mata ba, ya dai guntun murmushi. Ke skill ce? Ya tambaye ta domin ya ga alamun hakan a jikinta. Mana, oke, bai ƙara cewa komai ba har suka isa ya zuwa ƙofar gidansu inda ya aje ta. Cikin kisa da kisisi na ta karɓi lambar wayarsa. Tun daga wannan lokaci Samira ta shiga faɗi tashin ganin ta mallake Aliyu. Da iya burinta tana son namiji likita. Babu ruwanta da wani muninsa ko ma ya yake inda ya likita ne. To ita kan burinta ya cika. Babu abin da bata yi ba wajen ganin ta mallake Aliyu. Yau dai kam gashi Allah ya cika mata burinta, ta mallake Aliyu a matsayin miji. To kamar yadda mama ta ɗauki alkawarin kaiwa su Aliyu abincin rana da na dare, yau ma hakan ce ta faru. Dawowar Bilkisu daga makarantar da take koyarwa kenan, mama ta ajiye mata babban tire tare da faɗin. Na san kin gaji, amma yi haƙuri ki miƙa wa Samira wannan. Idan kika dawo sai ki huta baki ɗaya. Ina masu kallon shirye-shiryenmu irin na zamani, nishadantarwa da kuma wato wa'azantarwa da abubuwan da suka yi kama da daidai da zamani. Ku biyo mu don kallon shirye-shiryenmu. Sannan ku yi mana subscribing sai ku danna mana ƙararrawa. Danna ƙararrawar ita ta ci gaba da sanar da ku lokutan da muka ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Tambayar da kake ita za mu baka amsa. Mutanen da suke cikin mutanen da za mu canja wa. Sannan ku biyo mu don ganin wannan series mu mai nisan zango mai takin suna kai waye. Za ku same shi a cikin tashar Algaita Media domin kallon wannan shiri mai ɗauke da saddabar kai waye. Hai don kallon wannan series mu mai nisan zango mai takin suna kai waye. Amma dai za ku ga yanda ake goya ne, sai kin goya ne. Ina son goyo, ina son goyo. Ta jama'a, duka kuma a nan za mu dakata sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Kada ku manta ku danna mana subscribe akan sabuwar tashar mu mai suna farin ciki Hausa Novel, sannan ku taɓa mana ƙararrawar sanarwa. Sannan kuma ku ci gaba da kasancewa da tashar mu mai suna Algaita Media TV domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sababbin bidiyo. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu. Duba babu wanda baya so ko yara abin misali.